Maza fa ba su da imani, ba su damu da rayuwar ‘ya'ya ba, damuwar su kwanciya a gado ne, in sun haifa su zubar a titi. A bar mu mata da wahala, ki duba haƙarƙarin ƙirjina saboda shayarwa duk yadda ya dawo. Ke kina mutunta mutumin da ba shi da mutunci. A ce wai ‘ya'yanka su kai kwana 3 ba su kwan a gida ba. Namiji bai fita yayi cigiya ba, baka san mahalin da gidanka yake ciki ba. Ni kadai ce nake shiga damuwa idan ƴaƴan fasa. Damuwan ku kurun ku haihu ku cika gida, ku zubar da ƴaƴa su karaci rayuwar sa. A'a, to dama tarbiyyar sa a hannun wa yake? Awo, yadda kike gidan ni fitan nemo abinci kuma miki tarbiyyar yaya. Har kina gaya min wai biyo kwana 3 bai dawo gida ba kuma ni kike so fitan je nemo miki shi. Ke gida kwanan sa 3 fa ni fa baya gidan nan fa. Ba mu san ina yake ci ba, ina yake sha ba, mu san ina yake kwana ba. Haba mai gida. Amma kafin ya fita ni da kewaye lafiyan gani shi a gida. Kin tambaye shi inda zai je da zai fita? Ni na san lokacin da ya fita ne. Sarkin wani ɗauko wannan mutumin banza yana so Ce ni uwarta ce ne ubanta ne, duk matsalar da ya dame ta dole ta kira ni in zo in tsaya mata a kai. wallahi wata ran zan harbe ka. Ni za ka Zan da kai din. da mutiya ko da ludayi. Mun banza kawai kullun kawai ki baki da damuwa da kazaran abu ya faru sai ki dauki waya ki kira wannan. Baka damu da rayuwar ƴaƴanka ba. Ban damu da rayuwar ƴaƴanka ba. ƴaƴa Ke ma ba, da zaki tunanin ka haifa a gidansa. Yanzu ƴaƴa saboda Allah da Annabi ɗanka ya ci ya sha bai sha ba, wannan ba damuwar ka bane. Kin aure ɗan da ba shi da kwaba, shi ma uban ina ya samu kwaba. Ba ne magana yana ga mun abin da yake faɗa min lokaci na. Wai gaskiya. Ka fita ka je ka nemo mata ƴaƴanta a titin nan suke. Rumfar mangariba ce take tunkaro mu kafin isha. A'a, Shikenan. ya tashi ya je ya nemo miki ƴaƴanki. Inda kika iya kiran shi akan ya zo yi mun magana ya wallahi je ciki zan shiga na kwanta. Yanzu mai gida ba za ka je ka nemo musu. Wallahi ciki zan shiga na kwanta. Maza fa ba su da imani, ba su damu da rayuwar ‘ya'ya ba, damuwar su kwanciya a gado ne, in sun haifa su zubar a titi. A bar mu mata da wahala, ki duba haƙarƙarin ƙirjina saboda shayarwa duk yadda ya dawo. Shi sa na girgije na koma juya, na ga ki tsaye da haihuwa haka. Tarbiyya yayi tsada, ki tsaye da haihuwa, kin ji wannan magana? Yanzu ina kake tunanin za a samu. Kasuwanni za mu je mu duba. Kasuwanni kuma bai A can suke kwana ko a tasha. kasuwa ba. To ba sata ne yake kai su kasuwan ba, ƙananan yara haka haka a ce wasu za su yi sana'a su ciyar da kansu su kawo wai kala gida. A'a. An shiga uku.